A masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai farin jini wanda muke kawo muku a wannan shafi namu na Facebook Muhammad Ibrahim MKI sai kuma YouTube MKI Channel TV. A yau muna tare da babban bako kuma na muku albishir da cewa wannan bako da zan gabatar muku kowa ya ganshi zai farin ciki da ganinsa. Fitacce, matashi, haziki, fasihi wanda ya yi gwagwarmaya kuma ya daɗe yana yin gwagwarmaya wanda in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba za ku ga kowane ne shi kuma zai gabatar da kansa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Za mu so masu kallon mu da saurare su ji su san da wa muke a cikin wannan shiri namu. Sunana Comrade Abdurrahman Musa wanda aka fi sani da Yarima. Ni ɗan gwagwarmaya ne mazaunin Nasarawa, ƙaramar hukumar Cikun a nan Kaduna. Tarihi na wato ni an haife ni a nan garin Nasarawa, na taso na yi primary school a Nasarawa, na yi secondary a nan Nasarawa, sannan na tafi Jami'ar Ahmadu Bello University inda na samu digiri na ɓangaren wato science education, na samu BSc science education. Sannan na tafi nan Kaduna State University ina digiri na biyu a ɓangaren management. To wai wane ne Yarima? To kamar yadda ka ce za a so a san wane ne Yarima, tabbas ni ɗan gwagwarmaya ne kamar yadda ka gabatar, kuma ɗan Nasarawa nan ƙaramar hukumar Cikun jihar Kaduna. Asali ni mutum ne wanda nake son ci gaban ɓangaren matasa, ci gaba ɓangaren karatu, ci gaba ɓangaren koyar da sana'a da kuma wato gwagwarmayan jawo ci gaba tsakankanin matasa da kuma al'umma. Wannan shine wato ra'ayina a taƙaice, ko in ce abubuwan da muke yi. Ɓangaren kuma abubuwa da muke da nake yi na sana'a, ina da sana'a na hannu, ina aikin wato printer, kuma haka zalika ni marubuci ne, kuma ina aikin jarida. Wannan su ne abubuwa da muke yi a cikin rayuwana na ɓangaren sana'a da karatu a yanzu haka. Ka ba mu da bayanai da dama na gwagwarmaya da sauransu da makamantansu. Shin wai wannan matakin da aka kai, ya aka yi aka kai wannan mataki? Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu a irin waɗannan abubuwa na ci gaba, duk da shi gwagwarmaya abu ne wanda ake yi kullum ba a fasawa, abu ne wanda yake kamar na rayuwa gaba ɗaya. Gwagwarmayar da muka fara mun daɗe a wannan gwagwarmaya, musamman ma a ɓangaren ci gaban Nasarawa, wannan gari namu. So mun gane cewa na farko kafin ma ka fara gwagwarmaya ya kamata ya zama kana da manufa. Akan wane manufa kake yi? Shin manufan gina kanka ne? Shin manufan gina al'umma ne? Shin idan kana da manufa, menene za ka yi gwagwarmaya a kai a ɓangaren al'umma? Tabbas abin da ke faruwa a zamani na yanzu, misali wanda ke damun a matakin ƙasa ko matakin wannan shine rashin shugabanci, da kuma al'umma suna sakaci wurin barin haƙƙoƙinsu da kuma rashin haɗin kai. Ita kuma gwagwarmaya baya yiwuwa sai ka haɗa kai da shugabanni da kuma matasa da kuma wato masu faɗa a ji don ganin an tabbatar da manufar gwagwarmaya. Kamar yanzu idan ka ɗauka al'ummarmu, muna fama da rashin ilimi. Mun yi gwagwarmaya a ɓangaren ilimi, mukan samu yara makaranta, yaran a matakin primary school, akwai matakin secondary da kuma matakin jami'a. Wasu yaran ma suna son su je, iyaye ba su san yadda za su kai yaran su makaranta ba. Ta wannan ƙungiya mukan zauna da iyaye mu gaya musu to ga yadda za ku kai yaran ku makaranta. A matakin primary idan gwamnati za ka je, karatu kyauta ne, uniform kawai za ka ɗinka sai ka je makaranta, tunda akwai lokacin da makaranta ke buɗe registration. Wasu ma ba sa sani na ɗaukar sabbin ɗalibai.
to irin wannan lokaci duk ana gaya ma iyaye gashi idan kana son ka sa makaranta ka san da ya kamata ka kai shi a first time ne kamar duk wa'annan ɗalibai masu karatu a matakin secondary to duka akwai makarantun gwamnati akwai makarantun private me yaro yake son ya zama ya son ya zama dakta ne yana son ya zama injiniya ne yana son ya zama lawyer ne duk wannan akwai abin da muke cewa career selection so abu ne wanda dole iyaye ya kamata ya zama cewa suna encouraging yara akan karatu kuma ya zama yara suna da dream na abin da suke son su zama yana ƙara akwai abin da ake ce motivation yana ƙara motivating ɗinsu domin su ƙara yin karatu ƙara dagewa kan karatu idan yaro yana da dream to amma ta yaya za a samu dream ɗin shi ta hanyoyin nan wanda da yawa iyaye musamman a community ɗin ya sama kafa wannan gidauniya ya sa maka mayar da hankali wurin ilmantar da su to ga hanyoyin da za a in yaro yana da ya yi jam ne ya kai matakin point kaza wani mataki ya kamata ya yi karatu wani mataki zai iya samu a yanzu wani mataki ne zai iya yi in yana da 100 ne gashi matakin poli ne in yana da 150 ne matakin jami'a ne university ne ko kuma wani mataki ne wani makarantu ne ma zai iya zuwa ya karatun health wani makarantu ne zai iya zuwa ya karatun kaza to duk wannan abubuwa ne wanda yana da kyau a ilmantar da iyaye musamman ma a ɓangaren waye ya zama cewa da yawa iyaye yara in sun gama secondary ba sa iya wuce jarabawan waye na secondary ke to yana ɗaya daga cikin abin da yasa muka yi tunanin nan musamman ma mu a inda mu muke a unguwar mu ta Nasara so shi sa muka gani cewa yana da kyau mu fara ilimantar da yara cewa fa bayan matakin secondary mutum zai iya yin wani abu bayan karatun SS3 za ka iya samun kwalin waye wanda za ka yi abubuwa da shi ko za ka ci gaba ne da karatu ko za ka yi wani abu ne na aiki to yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka mai da hankali wurin ilmantar da iyaye su gane muhimmancin shi so mun samu damammaki a wannan ƙungiya wanda muka biya ma yara wasu kuma muka yi attaching ɗinsu da makarantu wurin samun damar su biya waye to wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka yi kuma insha Allah muna kan samun daman da muna kan nemo hanyoyi corporate partners kenan ganin cewa an samu damar ci gaba da wa'annan campaigns ɗin da kuma activities a ɓangaren foundation ɗin. Ka ba mu da bayanai da dama na gwagwarmaya da sauransu da makamantansu. Shin wai wannan matakin da aka kai ya aka yi aka kai wannan mataki? Hanyoyin da muka bi shine haƙuri kawai, haƙuri da kuma jajircewa, haƙuri da kuma wato yin aiki akan don samun manufan abin da ake aiki a kai. Mun mai da hankali akan manufan abin da an gina ta ne akan ci gaban ilimi. Ba wani ya bamu kuɗi ya ce mu kafa ba wani ya ce mu yi ba. Mu karan kanmu ne muka ga cewa ya dace al'ummar mu na buƙatar yaƙi da jahilci. To idan kuma yaƙi da jahilci ne ta yaya za mu yi? Sai muka fito da hanyoyi. Amma a hanyoyin da muka fito da su da dabaru don ganin cewa mun cimma wannan abu mun samu kamar yadda na gabatar mun samu wato challenges wato ƙalubale. To amma a hakan bai hana mu yin abin da za mu yi ba. Da ƙalubalen muke tafiya. Har yanzu akwai abin da in za ka yi za ka ga akwai ƙalubale amma kuma in dai kana da manufa mai kyau dole ne ka tsaya ka mai da hankali ka gani ka yi achieving abin da kake so. So wannan shine hanyoyin da muka bi. To Abdulrahman Yarima, a ɗan takaitaccen lokacin da ka samu a rayuwarka gashi ka ba da gudunmuwa da dama wanda ya shafi matasa da sauran ci gaba musamman ga wannan gari namu na Nasarawa da sauransu. Shin kawai dai an tsinci abin ne a sama ko tun daga farko ne aka fara har aka kai a faɗi nan a tashi nan da irin ƙalubale da sauransu duka aka daure haka kai wannan matakin da gashi nasarori da dama da ka zayyano mana a yanzu wanda masu kallo da saurare na san sun ji daɗin wannan bayani naka duba da yanayin ga ka matashi kuma ka yi irin wannan gwagwarmaya da kuma irin gudunmuwar da ka bada mai ƙarfi musamman ka fi karkatar da tunaninka kan matasa da sauransu don gina gobensu. Shin kai zuwa yanzu da ka samu wannan mataki da ka kai shin haka kurin aka koko an ɗan gwagwarmaya kafin aka kai wannan mataki? Shi a rayuwa akwai abin da ake ce ma wanda ka ga ya zama wani akwai abin da ake ce mentorship. Mentee and mentor. Dole ina da mentors wanda suke mentoring ina.
harkoki iyayen gida daban-daban, kenan wanda suka wato tallafa ma wanda da sauransu. suka wani zai baka shawara Mm, dole in kana da working plan mm, ko strategies ko abin da ake ce ma ambition mm, eh mm. so dole ka samu wa'inda suke already da achieve sun samu achievement wato sun samu nasara a wannan bangaren. Gaskiya. To a cikin wa'innan akwai babban mai gida na Zailani Eje Musa Na'am, wanda babban ɗan gwagwarmaya ne a jihar Kaduna, an san sa a matakin national. na'am, To yana ɗaya daga cikin mentor ɗina wanda ke encouraging mu akan wannan abu. na'am, Da Ahmad Abubakar wato shi Zailani Eje Musa shine yanzu yana da babban mukami a gwamnatin jihar Kaduna, na'am, sananne ne. To akwai kuma Ahmad Abubakar da kuma a matakin wato unguwa akwai mutane da dama irin su Awal Abu Ammar, comrade kenan. Comrade Awal Abu Ammar, Eh, akwai su Malam Usman na'am, mai karama, na'am, akwai ire-iren su na'am. wanda wasu ma ba su lissafu ba. Dai sun To amma baka dai goyon babban baya, abin sun gudunmuwa da ba da sauransu wajen gudunmuwa inda aka kai wurin mataki. Na'am, wannan nasarori na wannan ƙungiya. na'am, Babban ma abin nan akwai a mataki akwai malamata Dr. Safiya, na'am, Safiya Dr. Safiya tana jami'ar Ahmadu Bello, na'am, tana ɗaya daga cikin wato mentors ɗina a rayuwa. na'am. So wannan suna dole da wa'innan abubuwan idan muka zo da abu mukan je gaban su mukan nemi shawarar su ce to gashi ga abin da za mu yi ga abin da muke ƙoƙarin yi. To sai babban mai bani shawara Malam Zubairu Khalifa Zubairu, Tsohon dan takarar kansila. Khalifa Gaskiya ne. Zubairu Na'am, shi ma yana ɗaya daga cikin wato wanda suke bani shawara a harkar. Akwai babban yayana na'am, Malam Usman Musa, na'am, shi ma yana ɗaya daga ciki, na'am. kuma shi babanmu gaba ɗaya. Malam Ishaq Musa shi ma babban yayana ne wanda kusan Kaga kenan duk yawanci waɗanda kake lissafowa da wanda na sani da wanda kuma dai ban gane su ba, kusan su man ka bibiya duk za ga matasa ne, sosai kuma mutane ne hazikai masu son su ga al'umma sun ci gaba. Suna ɗaya daga cikin wannan gari namu na Nasarawa mai albarka wanda su ma sun ba da gudunmawa sosai, musamman shi Comrade Awal Abu Ammar da kake maganarsa. Wannan jajirtacce ne sosai, ɗan gwagwarmaya ne sosai. Dan ina ganin Allah ya da shiri na gaba ma ba abun mamaki bane ya kasance a irin wannan shiri da muke yi da kai, a gan shi a wannan shirin insha Allah. Sai shi Khalifa Zubair, shi ma mutum ne wanda gaskiya babu wani abu da za mu ce ga wani matsala a tare da shi, don kusan an gwada mun gani irin jama'ar da ya samu a lokacin da ya takarar kujerar kansila. Shi kan shi Malam Usman mutum ne mai kishi sosai, za ka ga ko da yaushe muna ɗan tattauna da shi, yana kawo bayanan yadda ya za a yi garin nan a ci gaba, ya za a yi matasa mu samu wannan, ko banda su ma wai akwai ayyukan da suke yi ma a ɓoye, wanda irin scholarship ɗin da kake magana, su wa'yansu kaga ana neman aiki mai takarda kaza, ana nema kaga duk sun kira mu waye suna da kokari. To Malam Abdulrahman Yarima, to gaskiya mun gode sosai da gudunmuwar da ka bamu da wasu bayanai. Yanzu muna da ɗan sauran lokaci kaɗan, a cikin ɗan takaitaccen lokaci ka gudanar da wasu abubuwa muhimmai ga rayuwarka, ga rayuwar al'umma. Kaga wannan abin koyi ne, da a ce duk matasa za su zama haka, kaga ba ƙaramin ci gaba za a samu a rayuwa ba. To amma Malam Yarima yana da aure ne? Gaskiya ba ni da aure, amma dai ina da niyyar aure. To Allah ya kai nan kusa ko dai akwai sauran lokaci. Insha Allah. To Allah ya nuna mana lokaci. To shin a rayuwar Yarima me yafi sha'awa? Ni a rayuwa na ni na fi sha'awan wato karatu. Na fi sha'awan karatu da abin da zan yi na kan tuna ko da yaushe karatu yana tasiri a rayuwa gaskiya, saboda ni na taso ina ɗan ƙarami, babana ya rasu ban kai shekara 10 ba. To a lokacin sai da na taso karatu shi ya sa ni na shiga duk wani da yawa wanda nake mu'amala da su yau nake mu'amala. Sanadiyan karatu ne ya sa
na fita daga gidanmu yau ɗin nan nake aiki a inda nake aiki. So sanadiyan kawai ni ina son karatu ne saboda shi akwai wato bayan ma nan akwai a addinance Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a Qur'ani yake cewa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Yana ɗaya daga cikin wa'inda wato Allah yana ɗaya daga darajar wa'inda suka yi imani a cikin da kuma musamman wa'inda suke da ilimi, wato darajar wa'inda suke da ilimi wato yana saman kowa. Wannan shi ne a masu kallon mu ka kun ga Yarima ba fa malami bane na boko, kada ku ɗauka malami ne kawai na boko, a addinin ma nan ba kan wallasa bane. Kun ga yanzu yana kawo mana abubuwan fa'idar ilimi da sauransu, wannan kuma gaskiya ne. Bayan wannan kaga yana tasiri a rayuwa saboda ko a komai da ake yanzu a matakin a rayuwa dole sai kana da ilimi da yawa, wasu abubuwan za ka yi gudanar da su. Gaskiya ne. Ka ɗauka abubuwa da ake yi na rayuwa musamman na zamani, to dole waɗannan abubuwa sai da ilimi. To shi yasa ni na fi son karatu akan komai. Bayan haka ko akwai wani scholar ana ce masa John Dewey yake cewa, yake faɗin muhimmancin ilimi a misalin da yake bayarwa, yake cewa education is the transmission of competence, moral value and norms from one generation to another. Wato ya kalli ilimi a matsayin abu ne wanda ake wanda yake tashi daga wato generation, ya tashi daga karni, wato abinda mutane suka yi ya zama ake ganin yake reflecting, ake ganin suna yi, shine ilimin abinda suka koya a baya ko iyayen su suka koya. So wannan shine kaga kenan ilimi, idan kana da ilimi zai reflecting a tarbiyyar da zaka bayar. Idan haka yana da ilimi yana da tasiri. So shi yasa yadda zama nake son karatu, kuma shi yasa nake ganin ba wai ni kadai ba, wanda ya san muhimmancin ilimi kowa ma ya kamata a ce zama yana da access to education. Gaskiya. To Malam Yarima, wani abu ya fi baka tsoro a rayuwa? Wanda ya fi bani tsoro kawai shine jahilci. Kenan Yarima baya son jahilci, ya fi so matasa su zauna cikin ilimi da sauransu, saboda nan gaba su ne za su zama ginshiƙin al'umma, tunda jahilci ai mugun ciwo ne. Duk wanda ya zama bai da ilimi to dole za ma ya fita daban daga cikin al'umma, zai dinga rayuwa kamar irin na dabbobi, makamantan irin wannan da sauransu. To a cikin nau'i na abinci Yarima ya fi ɗan ganin ya ɗan burge shi, tuwon dawa ne, na masara ne, ko dai kamu da kuli-kuli ne? Cikin nau'i na abinci ai ina son wannan sosai, tuwon sakwara. Na gode. Ina son tuwon sakwara. Sakwara a daka doya. Ina son tuwon sakwara sosai. Miyan wake ko miyan kuka ko kuɓewa. Ina son tuwon sakwara. Ina son tuwon sakwara, miyan agushi. Ya ɗaya ce abu da nake so wurin ci. To daga ƙarshe Yarima wani saƙo yake da shi ga al'umma gabaki ɗaya? Saƙona shine mu wato al'umma ba ta samu ci gaba ba sai tana da wato sai ta samu damar gane menene matsalanta. Ko babu yadda za ta gane matsalanta har ta samu kawo solution na matsalar, sai akwai wato masu ilimi. To shi yasa muna kira ga matasa, musamman ma iyaye, da su duba su sa ‘ya'yansu mai da hankali, ‘ya'yansu wurin ba su tarbiyya da kuma ilmantar da su. Saboda in ka ilmantar da yaro, shi ne za ka samu wato nasara a wani ɓangare za ka samu nasara wajen tarbiyyantar da shi. Saboda bayan haka a duk sanda ka ilmantar da mutum, wato za ka ba shi kamar ka ba shi wani rabin rayuwa ne. Idan haka yana da kyau iyaye su mai da hankali, su sa ‘ya'yansu a makaranta, su bar barin ‘ya'ya a gida. Akwai damammaki a matakin primary school, za a iya kai yara wanda ba su da kuɗi su kai su makarantun gwamnati. Akwai malamai wanda ba su da kuɗi ma, ko ba wai rashin kuɗi ko kuɗi ba ne, amma dai a kai yara makaranta.
Alhamdulillahi muna godiya kwarai da gaske da wannan gudunmawa da aka bamu da kuma lokaci da aka bamu. To muna godiya kwarai da gaske Abdurrahman Yarima ko in ce Comrade Abdurrahman Yarima. Sai kuma inda yiwuwa mu sake neman ka a wani shirin in Allah ya zamu gaito ka insha Allah. To muna godiya sosai. A gode. Masu kallon mu da sauraron mu yadda firar mu ta kasance kenan da wannan matashi haziki fasihi kuma ɗan gwagwarmaya wato Abdurrahman Musa Yarima wanda ya yi ba mu tarihinsa da irin gwagwarmayar da aka sha da irin nasarorin da aka samu da ƙalubale da kuma waɗansu abubuwa dai a rayuwa gabaki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafi namu mai albarka Muhammad MKI Facebook kenan sai kuma kafanmu na MKI Channel TV wato YouTube wanda za mu ci gaba da kawo muku wasu shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa game da faɗakarwa duk a cikin wannan shafi namu insha Allah. Ku kasance da mu a shiri na gaba ku ga da wa za mu zo muku da shi insha Allah. Yanzu a madadina da ma'aishi kanshi baƙonmu na wannan karo wato Abdurrahman Musa Yarima sai wanda ya ɗauka min kyamara Comrade Awal Abu Amar. Na san mutane za su yi mamaki. Ashe Comrade Awal Abu Amar ma cameraman ne to ai shi digital man ne kusan komai ya iya direba ne shi dan gogo bari dai shiru da wata rana zai zo ya bamu labari a wannan kafa ta mu mai albarka insha Allah. Sai kuma ku da kuka kasance da mu kuka saurare mu kuka kuma kalle mu muke mika muku godiya. Ku ci gaba da bamu shawarwari ta yadda za mu bunƙasa mu ƙara inganta wannan shirye-shirye namu kofa a buɗe take in za ku tuntuɓe mu a kan lambar waya 09034434238 ko kuma a bi mu Gmail ɗinmu muhammadmki2016@gmail.com. Muna godiya kwarai da gaske mu kasance cikin ƙoshin lafiya.